Wallahi Na'ima da na samu waɗanda za su kashe ni na bar duniyar nan. Da na ji daɗi ban ga amfanin zamana a wannan duniyar. Yusra kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa? Me ya zafi haka? Ina cikin hankali na Na'ima, na kuma san abin da nake faɗa. Me amfanin rayuwata idan wani ba zai rayu saboda ni ba? Me amfanin ta? Yanzu Na'ima ina gani akan ido na sai dan adam ya mutu saboda kawai kuɗin magani, kuma ina da halin da zan bashi. Me amfanin rayuwata? Me makoma ta ranar gobe kiyama? Yanzu waye mutu saboda kuɗin magani? Da kika je gidan mu ɗazu kin ga me gadi? To ya mutu saboda ba shi da kuɗin da zai biya ai masa aiki a asibiti. Me amfanin aikinsa da yake yi a gidanmu? Me amfanin aikin? Allah ya ji kanshi. Kuma ina so ki san cewa lokacin shi ne yayi. Dan babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi mutuwa. Ki daina kuka saboda wani mai gadin gidanku ya mutu. Kuma shi ba mai gadi bane ba. Shi ma dan adam ne kaman kowa. Kuma mahaifi, domin na tabbata yana da 'ya'ya kamar ni. Saboda ban san matsayinsa a wajen Allah ba. Kuma ina so ki sani, ke ma ki gyara zuciyarki. Sannan kuɗi fitina ne, ki daina ɗaukan su akan su ne komai akan gaba. Ashe ba za a zauna ba, san zuciya kar ya saki hallaka.